الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أما بعد إخوة الإيمان مستمعي الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله من قول ما الله تبارك وتعالى Allah sarki wanda ya sake kawo mu a wannan rana ranar talata daren Laraba a cikin wata mai alhorma mai albarka wata shaharul Qur'an wata na alqur'ani wanda aka saukar da alqur'ani mai girma a ciki watan da Allah tabaraka ta'ala ke yanta bayinsa gabar shiga wuta Allah sa muna cikin wa'annan bayi To alhamdulillah a cikin karatun mu jiya mun kwana wato inda Allah tabaraka wa ta'ala ke kissanta mana labarin yani yin halittar sa da yi farkon halitta kakan mu annabi Adam da shigar da shi aljanna da kuma sanar da shi ilimin sunayen ababan da ya nemi mala'iku su sanar da shi ya gagara annabi Adam ya sanar da su sunayen nan shaitan kuma da yake tun a lokacin da Allah tabaraka wataala ya hori mala'iku su yi ma annabi Adam sujada dukkanin mala'iku sun yadda sun yi sujada banda Iblis la'anatullahi alayhi to daga nan hasada ta shiga a cikin zuciyan Iblis da kuma girman kai sai Allah ko shi shaitan ya dauki alkawali sai ya badda annabi Adam da ƴaƴansa baki daya a takeice jiya dai mun karanta inda shaitan ya shiga aljanna ya sama annabi Adam wani rudu da karkata gabarin bin umurnin Allah na hana shi cin itaciyar da ke cikin aljannan nan shaitan ya ja hankalin shi da matarsa suka ci wato sun sabi Allah anan kenan sai Allah ya ce su fita aljanna suka sauko aljanna to jiya mun tsaya inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Adam da shi da matarsa da zuri'an suka domin Allah ya ce muna wa kunna habitu alhalin kuma annabi Adam da matarsa ne da su biyun nan sai Allah ya ce wa kunna habita ku biyu din nan ku fita cikin aljanna ku sauka kasa amma sai Allah ya ce wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adun ku sauka saboda me Allah ya yi jamu saboda mu duka a lokacin nan mu zuri'an annabi Adam muna cikin soson yani annabi Adam da mahaifin matarsa Hawwa saboda shi Allah ya gama ya ce ku sauka yani ku fita daga cikin aljanna to sai yau zamu tashi za mu tashi inda kuma Allah ya karrara ya maimaita cewa su saukan nan domin jiya mun kwana innahu huwa tawwabur rahim da annabi Adam ya sabi Allah da shi da matarsa ya karbi wa'ansu kalmomi daga Allah a lokacin da ya itirafi ya tabbatar da sabon ya yi tuba ya karbi kalmomi daga Allah muka ce wannan kalmomi ba cikin suratul baqara ga bane ita ta zo a cikin suratul araf ko mun karanta su a jiya to sai Allah ya ce da annabi Adam da matarsa suka nemi gafara sai Allah tabaraka wa ta'ala fataba alaihi sai Allah ya amshi tuban Adam da matarsa innahu huwa tawwabur rahim dama yana daga cikin sifofin Allah Allah mai yawan an san tuban bayinsa ne in sun yi laifi sun tuba sun nemi gafara kuma Allah mai jin kai ne yana tausan bayinsa idan bawa ya yi laifi mala'iku za su rubuta laifin da bawa ya yi sai Allah ce ku tsaya ya ce ma mala'iku su tsaya
kada su yi saurin rubutawa su saurari watakila ya tuba ya nemi gafara idan ya tuba ya nemi gafara shikenan in bai tuba bane sannan sai a ce Allah ya ce su rubuta laifin to jiya anan muka kwana Allah ya amshi tuban mu Allah kuma ya jin kanmu yau zamu tashi inda Allah tabaaraka wataala ke cewa me A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون قلنا اهبطوا منها جميعا الله تبارك وتعالى يا كرر معنا يا ربيت يا ميت وانا مغنى شوى سيمك شيما النبي آدم دهوا قلنا اهبطوا منها جميعا yani ku sauka ku fita daga aljannan nan baki da yanku to kaga wannan shike nuna lokacin mu duka muna cikin soso kenan qul nahbitu minha jami'an ku sauka ku fito cikin aljannan baki daya ku sauka kasa na'am fa imma yatiyannakum minni huda wa imma yatiyannakum minni huda ku sauko kasa har lokacin da wani shiriya zai fito daga gare ni ni Allah zuwa gare ku malumman tafsiri sun ce wannan shiriya shine me wayan sun ce kaman shiriyan nan shine manzo a lokacin da Allah zai aiko da manzo zuwa ga su ga zuwa gare su ko zuwa gare mu wayan kuma sun ce shine littafi shine littafi in annabi Musa ne at-taura in Isa ne injila annabi Muhammad ne Qur'ani fa imma yatiyannakum minni huda a lokacin da ku sauka ku wasu akan doron kasa har zuwa lokacin da shiriya zai zo muku daga gare ni shiriyan nan imma alqur'ani ko littafi daga cikin littattafan da Allah ya saukar ma annabawa ko kuwa shiriyan nan ya zama annabi ya zama na manzon da Allah zai aiko to ina jin are mafi rinjayi dai manzanai kenan manzo wato ku sauka akan doron kasa har lokacin da shiriya zai zo muku daga gare ni shine annabi ko manzo to haka nan su annabi adam da matarsa suka sauka sai Allah ya ce faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yadhunun to idan shiriya ya zo muku ko ya zo musu duk wanda ya yadda ya bi shiriyan da ya zo nan shine manzon da zamu aiko in ya zo duk wanda ya yadda ya bi wannan manzo wanda yazo da shiriyan fala khawfun alaihim to wa'annan babu tsoro akan su a nan duniya wala hum yadhununa kuma ba bakin ciki haka nan ranan tashin kiyama babu tsoro babu wani bacin rai in Allah ya kai mu ranan tashin kiyama na'am wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun to idan manzo yazo ya kira zuwa ga bin Allah da addinin Allah da ibadan Allah wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun wa'anda su suka yi kinji suka kafirce suka karyatar da ayoyin da muka aiko manzon mu da shi ulaika ashabun nar to wa'annan su za su zama ma'abuta wuta idan sun shiga wutan kuma hum fiha khalidun ba su fita za su dawwama a cikin wutan kaga nan Allah ya ce su sauka kuma zai aiko shiriya daga gare shi zuwa gare su shine manzo idan manzon ya zo duk wanda suka bi manzon nan to su wa'annan kan suke da babban rabo na shiga aljanna ranan tashin kiyama babu wani tsoro babu fargaba babu bakin ciki amma wanda suka kafirce suka karyatar da ayoyin Allah fa ga Allah ya nuna mana sakamakon su shine wutan jahannama Allah kiyaye kuma in sun shiga za su dawwama a ciki na'am ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum to wannan batu ya zauna anan kenan batun halittar annabi adam da yi masa sujada da Allah ya ce su yi da kuma fitan su cikin aljanna da abinda zai gudana bayan fitowar su cikin aljanna wannan ya kwanta kenan to yanzu wannan ni'ima Allah ya nuna mana ni'ima wanda yake ni'matul ama
ni'ima wanda take ta game kowa baki daya ita ce ni'matul ijad ni'iman samarwa samarwa wanda yayi mana a lokacin da ba mu nan amul roku ya samar da mu daga cikin rashi zuwa cikin samuwa to wannan ni'matul ama ki ne ya gama komai to sai yau Allah yanzu Allah tabaaraka wa ta'ala zai kiri bani isra'ila idan an ce isra'ilu ba larabci bane isra'ilu ba lughar larabci bane isra'ilu lughatin suryaniya ne amma ma'anansa a cikin larabci abdullahi bawan Allah to shi wannan isra'il shine annabi yaqub alaihi salam annabi yaquba shi ake ce ma isra'il to in kun ji an ce ya bani isra'ila yaqudiyan yaquba amurku dubbani isra'ila zuriyan annabi yaqub alaihi salatu wassalam ne saboda annabi yaquba shi ya haifi so annabi yusuf ko ya haifi kuma ga sunan dai annabawa da su kamar yara wurin 12 amurku duka suka fito daga cikin zuriyan annabi yaqub alaihi salam to amma shi annabi yaquba ai daga cikin zuri'an sani aka zo aka samu annabi ibrahima ko annabi ibrahima kuma shi ya haifi annabi isma'ila alaihi salam ya haifi kuma annabi ishaq to annabi isma'ila daga cikin tsotson sa sai aka samu larabawa saboda annabi isma'ila shi a makka aka haife shi kamar yadda ku sani cikin tarihi to a makka aka haife shi tare ba tare da yana balarabi ba amma saboda babansa ya zaunar da shi da mahaifiyarsa Hajara a garin Makka inda aka haife shi a ta wurin da ruwan Zamzam ya bullon nan to akan haka sai Isma'ila ya tashi cikin wa'ensu larabawa da yake a lokacin da ruwan Zamzam ya bulbulo sai tsuntsaye na zuwa suna sha sai wa'annan larabawa suna wurin da suke sai suka ga tsuntsaye na tashi suna sauka wuri to al'ada kuma duk inda aka ga tsuntsaye na tashi suna zuwa suna sauka akwai ruwa wannan wuri to sai wa'annan kabilan larabawan da ake ce da su Jurham sai suka tashi suka zo suka tadda sai da Tahajara tare da wannan jinjiri na ta Isma'il sai suka roke ta suna son su makwabce ta su zauna kusa da ita sai ta amince to daga nan ne annabi Isma'ila ya ta girma da ya girma a ciki sai ya ji yaren larabci amurku da ya ji yaren larabci har ya kai munzilin aure da ya aure ya aure a cikin kabila aure na farko dai baban shi ya zo ya ce ya rabu da matan ba kisan wannan muke ba na biyu baban ya ce tabbatar da wannan to shikenan suka ta haifuwa to cikin haifuwa ne har aka zo aka kai kansu Abdul Muttalib kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har aka zo kan Abdullahi baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai muna lura ko to kaga annabi Ibrahim shi ya fi annabi Isma'il kaga gashi Isma'il larabawa sun fito a cikin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabin karshen zamani ya to Ishaq dan uwan shi annabi Isma'ila wanda su duka annabi Ibrahim ya haife su to shi Ishaq shi ne ya haife zuri'a wanda suke Isra'ilawa amurku to shine yau Allah tabaaraka ta'ala yake ba mu labari yake cewa ya bani Isra'il ya kudiyan Isra'ila annabi Yaquba na'am uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum kutuna da ni'imata wanda na ni'imantar da shi akan ku kutuna da ni'iman da na'imku ya ku bani Isra'ila na'am Ba'ufu bi ahdi ufi bi ahdikum sannan kuma kutuna da ni'iman da nayi muku fatashkuruli saboda ku gode mini akan ni'iman da nayi muku wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum ko sannan kuma ku cika alkawalina alkawalin da nayi da ku na ibada to ku cika wannan alkawali alkawalin da nayi da ku na tauhidi kadai ta ni kadai a cikin ibada ku cika wannan alkawali to in kun cika wannan alkawali nima ufi bi ahdikum nima zan cika muku alkawali shine zan saka muku da shiga aljanna ranan tashin kiyama na'am fa iyaya farhabu saboda shi ya ku bani isra'ila fa iyaya kun gani din nan
farhabuni ku ji tsorona kun ji aha na'am wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum to kaga nan malumma sun ce kaga banu isra'ila su dewa an Allah ya kire su sai ya ce uzkuru ni'mati ku tuna da ni'imana eh kaga nan wanini ya bada ni'iman shine Allah Allah huwa al-mun'im al-mun'im Allah bai ce su tuna da al-mun'im mai bada ni'ima ba shine shi Allah sai ya ce su tuna da ni'ima amul ruku to amma mu al-umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya tashi magana da mu me yace da mu fazkuruni azkurkum yace ku tuna da ni Allah ni ma na tuna da ku kaga nan ga mu al-umman manzo Allah Allah ya ce mu tuna da mun'im wanda ke ba da ni'ima shine Allah bai ce mu tuna da ni'iman ba wato mu tuna da shi Allah mu san Allah da mun san Allah kuma za mu san ni'imomin shi da himana ko to amma su wannan shi ba ce su tuna da Allah ba su tuna da ni'iman kai mu zuro ko aha kaga inda muka zama muka sha bamban da su kenan mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na'am wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum ya ku bani isra'ila wa aminu bima anzaltu ilaykum musaddiqan lima ma'akum ku yi imani da abin da na saukar da shi zuwa gare ku ha musaddiqan lima ma'akum abin da na saukar da shi zuwa gare ku nan shine at-taura linjila ha musaddiqan lima ma'akum abin da na saukar da shi zuwa gare ku nan littafin da na saukar da shi ya gaskatar da abin da ke tare da ku ka amulurku wa aminu bima anzalna ku imani da abin da na yani saukar da shi zuwa gare ku shi ne muka ce at-taura ku musaddiqan lima ma'akum wanda yana mai gaskatawa da abin da ke tare da ku nan ga wa aminu bima anzaltu ku imani da abin da na saukar da shi shine alqur'ani abinda na saukar da shi nan banu isra'ila ga Allah na magana da zuri'an ayan banu isra'ila aymul rako bani isra'ila da suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su ake cewa su tuna da ni'iman da Allah ya makakannin su to ni'iman da Allah ya mam ubanka ai ni'iman nan ni'iman ka ne kai da ko eh ni'iman da Allah ya ba ubanka ai ni'iman ka ne to saboda shi Allah ke cewa su tuna da ni'iman da ya musu alhalin ba su ne ya ba wannan ni'ima a farko ba iyayen su da kakannin su ne wato ku tuna da ni'iman da naima kakannin ku sannan kuma wa aminu bima anzaltu ku yi imani ku ba da gaskiya da abin da na saukar da shi yanzu shine alqur'ani na saukar da shi akan annabin karshen zamani mai suna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama musaddiqan lima ma'akum wannan littafi da na saukar da shi shine alqur'ani qur'anin nan ya gaskatar da abin da ke tare da ku bai karyatar ba at-tauran da ke tare da kunnan qur'ani ya gaskatar da shi eh qur'ani ya tabbatar da gaskiyar at-taura ya tabbatar da gaskiyar injila na'am wala takunu awwala kafirin bi wala takunu awwala kafirin bi kada ku kasance ku ne farkon wanda za ku kafirce da qur'anin da na saukar da shi bal kunu awwala muslimin bihi ku kasance ku ne farkon wanda za ku mika wuya za ku musulunta ku yadda da qur'anin da na saukar da shi saboda me littafin da ke wurin ku wanda na saukar ma annabawan ku at-taura da injila da sauransu su ma sun yi batun annabi Muhammad suka yi batun qur'anin da Allah zai saukar masa to saboda shi ku kasance ku ne farkon wanda za ku yi imani da shi wala takunu bi awwala kafirin bihi kada ku kasance farkon wanda za ku kafirce da wannan alqur'ani na'am wala tashtaru bi ayati samanan qalilan wa iyaya fattaqu sannan kuma ya kubani isra'ila wala tashtaru bi ayati samanan qalila kada ku doki ayoyina ku sai da shi ku karbi dukiya kudi kadan ma'anan kada ku doki ayoyina ku sayar da shi shine sifofin annabi Muhammad dake cikin at-taura da linjila sifofin annabi Muhammad ya zo cikin at-taura haka ya zo cikin linjila kamar cikin injila haka annabi Isa alayhi salatu wassalam ya ba su labarin manzo Allah kamar da ma cikin qur'ani ya zo ko eh kaga annabi Isa ya ce inni zahibun a cikin al-injila
inni zahibun ni zan tafi wa illam azhab in ban tafi aya zai zo muku ba kaga barqlitin ga balarbaci suna annabi muhammad kenan a cikin mai alinjila abun roko to saboda shi kaga akwai sifar annabi a cikin attaura akwai sifar shi akwai a cikin injila saboda shi ya ku bani isra'ila wala tashtaru bi ayati thamanan kalila kada ku musanya kada ku doki ayoyina ku musanya ku canja ku karbi roman duniya saboda roman duniya ku canja ayoyina shine mi sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam dake cikin littafin ku na'am wala talbisul haqqo bil batil kuma ina muku kashedi kada ku tudanya gaskiya da kariya kada ku tudanya gaskiya da kariya ku tsaya kan gaskiya kawai na'am wa taktumul haqqo wa antum ta'lamun ku tudanya gaskiya da kariya yaso me wa taktumul haqqo yaso ku boye gaskiya shine sifar annabin nan na'am wa antum ta'lamun alhalin ku kun sani a cikin littafin ku akwai sifar annabin karshe zamani to kada ku yaka kada ku boye na'am wa aqimus salata wa atuz zakata wa sannan kuma ina jan hankalin ku bani isra'il wa aqimus sala ku sayar da sallah ku yi sallah daidai da yanda ya kamata na'am wa atuz zaka ku bada zakka kuma na'am warka'u ma'ar raki'ina ku yi sallah tare da masu sallah kaga ne ya ce ku sayar da sallah nan in ma kai kade ka sayar da sallah ai mulku ku sayar da sallah sannan ku bada zakka she sannan ya ce warka'u ma'ar raki'in sallan jama'a kenan nan ga she ce wai ku yi ruku'i tare da masu ruku'i amma yana nufi da ku yi sallah tare da masallata salatu jama'a kenan amul ruku to nan ga min babi kam ilmul balagha wato nan atlaqa aljuz'a wa arada bihi alkulla Allah ya itlaq ya kira sunan wani bangare daga cikin bangarorin sallah amma yana nufi da sallan gabaki daya dobe ruku'i ai wani bangare ne daga cikin sallah ko sai Allah ya ce ku yi ruku'i tare da masu ruku'i bi ma'ana yana nufi da ku yi sallah tare da masallata jam sallan jama'a kenan ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum to ata'muruna an-nasa yanzu nan ga Allah dai ya ce bari isra'ila su tuna da ni'iman da ya musu domin ya yi musu ni'imomi tewa saboda annaba wanda Allah ya aiko mafi yawancin su bani isra'ila ne ƴan kaɗan ne larabawa cikin larabawa amma tewansu bani isra'ila ne kaga Allah ya musu ni'ima ko babban ni'ima ni'imomi mai yawa wanda bai da iyaka amulura ko amma larabawa wanda annabawan da suka fito cikin su ba su da yawa to sai Allah nan ga Allah wasu abin nan suna da wani tabi'a wannan tabi'a ma har yau har gobe ma ai mu ma cikin mu yana nan ko to wannan tabi'a ne Allah zai harisu bani isra'ila da wannan tabi'a shine me ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum ya ku bani isra'il yanzu kun zo kuna horon mutane da nagarta da aikin alheri sannan ku kuna barin kanku bi ma'ana kuna mantawa da kanku wato bani isra'ila zamanin annabi wanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan suka ga wa'ansu daga cikin su Allah ya musu dadin kan su mika ma manzon Allah wuya sun imani da Allah sun imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su kira su ce kaman wallahi kun ga muhammadun nan mai gaskiya ne addinin da yazo da shi nan shine gaskiya ku kama shi da kyau amma fa su ba su yi ai mun roko to shine Allah ya ce atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum yanzu ku kun zo kuna horon mutane da aikata alheri da ku kuna barin kanku kuna manta da kanku ku ba ku aikata alheri to kaga nan ga duka Allah yana kwaban dukkan wanda yake zai hori wani da aikata alheri kamin ka ce wani kaza na alheri a ga kai ka fara yi tukuna ko amma kada ka ta kwadaita ma mutane alheri su su dai kai ka zama fitila ka zama fitilan wuta fitilan menene nan fitinan nan da ake kunnawa kamar su bola yana haskaka ma mutane wuri da yana kunin kan shi kenan ai mulura ko to atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatuluna al-kitaba afala taqilun wa antum tatuluna al-kitab
alhalin ku kuna karanta littafin Allah at-Taura linjila kuna at-Taura kuna karanta at-Taura kuna ganin Allah na horo da kaminka yani hori wani da aikin kirki kai ka riga ka fara tukuna na'am afala taqilun afala taqilun ba ku da hankali ne yani ba ku hankalta ba ku komowa cikin hankalin ku kusan cewa yin haka bai da kyau ku bari ai mun roko to kaga nan ga ata'muruna nasa kuna horon kuna horon mutane kaman tambaya Allah ki musku wannan istifhamul ni inkari at-tawbih Allah yana kwaban su ne yana zargin su ba wai tambayan su yake ba ya san halin su ne ayyuke shi yasa yake fadi na'am wasta'inu bis-sabr was-salat innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in sai Allah ya ce wasta'inu bis-sabr was-sala ya ku bani isra'il ya ku dukkan mutane ku nemi taimako a wurin Allah bis-sabr da yin hakuri amurku ku dauki hakuri akan umurbin umurnin Allah saboda umurnin Allah akwai ababan da Allah ya sa ya dora mana kaga wannan abubuwa suna da wuya ko in ba da hakuri ba ba ayyayi shi Allah ya ce ku nemi Allah ya taimaka muku akan bin shi Allah da hakuri ku doki hakuri eh ku mai da shi wato abinda zai daure zuciyanku ku nemi Allah ya taimaka muku da yin hankuri a cikin bin shi Allah ya mulku ku nemi yani taimako wurin Allah Allah ya taimaka muku da yin hankuri akan takalif wato yani dokokin shari'a da Allah ya kallafa muku na'am wassalati kuma kuma haka nan kuma ku nemi taimako wurin Allah da yin sallah eh saboda shi annabi alayhi salatu wassalam ya zo cikin hadisi idza hazabahu amrun idan wani lamari mai ban tsoro mai wuya mai bacin rai ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama faza'a ila salat sai annabi maza ya alwala ya je kama sallah ya ta sallah ya sallah ya roki Allah sai Allah ya tafiyar da wannan lamari ai mun roko to saboda shi sallah babban abu ne idan duk mutum kana sallah kana kulawa da sallah to Allah yana taimaka maka kuma yana biyan bukatunka eh wasta'inu bis-sabr was-salah ku nemi taimako a wurin Allah Allah ya baku hakurin yin ibada kuma ku yawaita yin sallah wa innaha lakabiratun kun ga sallah wallahi tana da nauyi sallah abu ne mai nauyi mai girma illa alal khashi'in sai dai masu tsoron Allah amin roko wallahi sallah yana da nauyi illa alal khashi'in masu tsoron Allah waɗanda suke masu karaya a cikin sallah to su ne sallah ba sa ganin nauyin ta amma ba ka ba kaga lokacin sallah yayi kai kaga mutane ana zaune ba damu ba saboda yana da nauyi wanda tsoron Allah bai shige su sosai ba wallahi lokacin sallah ya kai ba su tashi su yi amma duk wanda tsoron Allah ya shige shi lokacin sallah ya kai koda bai duba agogo bai abin nan ba kowane hali yake ciki bai jin daɗi sai yana gani sai yayi sallar nan tukuna ai mun roko saboda shi annabi alaihi salatu wassalam ma idan lokacin sallah ya kai she ya ce arihna ya bilal anha ya kai bilal maza ka hutar da mu amurra mu soke wannan nauyi wato bilal ya je ya kira mu zo mu soke wannan abu mai nauyi shine sallah to saboda shi Allah ya taimake mu mu maida hankali mu kula da sallah da sauran ibadu na'am الذين يظنون انهم ملاقو ربهم وانهم اليه راجعون تو وين da yake sallah baya musu nauyi su ne Allah ce masu tsoron Allah sai ce allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim ko su wa'annan masu tsoron Allah nan su ne wa'anda suka yi yakini nan ga in an ce zanna ai zato ne ko to amma nan ba Allah ba zato yake nufi ba su ne wa'anda suka sakankance kamar cewa za su mutu kuma in sun mutu mulaqu rabbihim za su gamu da Allah ubangijin su ai allazina yazununa annahum mulaqu rabbihim suni wanda suka sakankance suka tabbatar da za su mutu in sun mutu kuma za su gamu da Allah ubangijin su to kaga tunda sun yakini aka sun san haka ai dole su maida hankali zuwa ga kulawa da sallah ko na'am ya bani isra'il zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum ya bani isra'il hayyau allah na kiram diyan annabi yakubu ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum
har yau fa ina jan hankalinku ku tuna da ni'imomina wanda na ni'imantar da shi akan kakanninku da iyayenku har zuwa kanku na'am wa anni faddaltukum 'alal 'alamin kuma san cewa anni wa anni faddaltukum 'alal 'alamin ni Allah ubangijinku na fifita ku akan talikai amulurku nan ce al'alamin kamar inda muka karanta cikin farkon karatu mu cikin suratul fatiha mun ce al'alam ma fi wallah duk wani abu wanda ba Allah ba banda Allah dukkan komai kowa al'alam ni amulurku to kaga nan Allah ya ce wa anni faddaltukum 'alal 'alamin yana daga cikin ni'imomin da nayi muku bani isra'ila na fifita ku akan dukkan talikai kaga Allah shi ce akan dukkan talikai amma malumman tafsiri suka ce anan ba Allah na nufi ga dukkan talikai bane anna Allah na nufi da mutanen zamanin su ne saboda mu al'umman manzon Allah ba su bi mu ba amin roko tun an ce dukkan talikai tankan muna cikin su kenan talikan wanda Allah fifita su bani Isra'ila kan mu kenan ko to saboda shi malumman tafsiri suka fassarta shi alal alamin nan alami zamanihim yani talikai mutanen zamanin su Allah ke nufi da shi ba dukkan kowa banda al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a eh bani isra'ila ku ji tsoron wani rana mai ban tsoro wannan rana la tajzi nafsun an nafsin shay'an wata rai ba za ta iya ta yani saka ma wata rai da wani abu ba mana wani rai bai yace bai kon rai wannan rana shine ranar tashi kiyama wala yuqbalu minha shafa'atun kuma wannan rana wala yuqbalu minha shafa'a ba'a karban fabo a wannan rana ceto ma'ana nan wala yuqbalu minha shafa'a yani min alkafirin kenan ba'a karban ceto daga kafiri amin roko koda kafiri baban shi wane ne Allah ya sa baban shi ba annabi ne in dai bai imani da baban shi ba amin roko kan annabtan da Allah ya koda shi to baban ko zai ce ce shi ranan tashin kiyama ba a karban ceton nan amin roko ba za a karba nan shi kinan ba za a karbi ceton ba ceto nan a kafuri ake nufi ku sani kafuri kada kamar yanda wayan suke cewa ranan tashin kiyama ba ceto ba menin finda daga rashin sanin qur'ani ne rashin zurfi ne a cikin ilmul tafsiri ilmul ma'anil qur'an shi yasa suke fadi haka nan amin roko amma ba ka ba ceto da ranan tashin kiyama watan ga da muke ciki mai albarka ma ya cece wanda suka yi azumi ayyul watan ramadan ya cece wanda suka yi azumi ranan tashi kiyama alqur'ani ya cece wanda suka san shi suna karanta shi ayyul rako bayan annabawa su yi ceto bayan Allah su yi ceto to amma banda kafuri ba za a cece shi ba wanda za a cece shi ne wanda suke musulmai sun imani ya zama na suna da wani laifuffuka da suka ce kiyama to su ne akan iya cece su amma banda kafuri wanda bai musulunta ba shi dai ko yaya ko baban shi dewa ayyul rako ko ko ya a ce shi ya haifi wani ne mai daraja mai kaza mai kaza a mai shin ba zai iya cece shi ba muddin dai ba ya musulunta ba ya imani da Allah da manzon da Allah ya aika mishi ya mutu ba ba za a mun ba za a karbi ceto ba in za a cece shi ba za a karbi ceto ba a karba mai ceto na'am wala mai wala yuhazu minha adl wala yuhazu minha adl wannan rana ba karban fansa fansa shine kaman barabu kenan abinda zaka baye ka fanshi kanka ai mudrako ba za a karbi wannan rana Allah sa da kamin ka mutu duniya duka naka ne ran tashin kiyama ka doki ka baye don a fanshe ka gabarin azaban Allah muddin ba ka mutu kana musulmi da imani ba ka ba da duka ba a karba balle a fanshe ka ai mudrako aikin banza ne na'am wala hum yunsarun kuma ranan tashin kiyama wanda suka mutu da kafirci ba a taimaka musu gabarin azaban Allah a hana su gabarin azaban Allah ranan tashin kiyama na'am lokaci to alhamdulillah Allah ba mu albarkan qur'ani Allah ba mu albarkan qur'ani sadaqallahu alazim lokaci karatu riyadu salih babul abin nan ko mubadara babin mubadarati ila amalil khair ko babin da Imam an-Nawawi a cikin wannan littafi
yasa ma sunan babin yin gaggawa zuwa game aikata aikin kirki ya kawo mana ayoyin Qur'anin dake kodaita mu da yin sauri zuwa ga aikata ayyukan kirki ya kawo mana hadisai kuma wanda ke kodaita mu zuwa ga aikin kirki to har yanzu dai hadisan ba su kare ba na'am an abi hurairata radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala to hadisi na bakwai kenan a cikin wannan babi wannan hadisi wannan hadisi an abi hurairata radiyallahu anhu an karbo shi ga abi huraira yadda Allah ya tabbata gare shi na'am Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na'am badiru bil a'mali sab'an badiru bil a'mali sab'an annabi wai ku yi gaggawa zuwa ga aikata kirki ku yi gaggawa sauri zuwa ga aikata aikin kirki saboda waɗansu abubuwa guda bakwai dake gaban ku na'am hal tantaziruna ila faqran munsiya na farko babu wani abun da kuke saurare sai dai talauci wanda zai rikitar da hankalin mutum amurra ko babu wani abun da kuke saurare sai talauci komin wadatanka Allah yana iya talautar da kai saboda shi ka zauna tare da wadatan da kake da shin nan ka ta aikata alheri da shi to ranan da Allah bai mantar da kai ba bai kwace yadi wadatan nan naka ba ya rasa da kai da shi na'am aw gina dokobiya na farko kenan kaga talauci fakran da annabi ya ce nan talauci kaga talauci yana sa mutun ya manta da ibada Allah kiyaye idan talauci yayi yawa yana sa mutun ya manta da aikata aikin kirki saboda shi annabi ya ce ba wani abu kuke saurare ba sai dai talauci wanda zai sa ku manta ga barin aikata aikin kirki don shi tun yanzu da kuke da shin nan ku yawaita aikata aikin kirki na'am wa ma qaumi aw ghinan mutaghiyan ko kuwa wadata arziki wanda zai sa kai dagawa ka zama mai girman kai amurku mutum ya zama mai girman kai mai kaucewa ga barin bin hanyar Allah ai ka gani ko talauci yana sa mutum ya tabantawa da Allah Allah kiya mu da talauci yawan arziki kudi kuma yana sa mutum ya yi girman kai amurku sai dai daya to saboda shi wa'annan ne biyu kenan na'am aw maradan mufsidan ko kuwa ai in kana tare da lafiya ko to yi sauri tun da kana cikin lafiyanka ka ta gaggawa cikin aikata aikin alheri saboda me yiwuwa ciwo wanda mufsidan zai zo ya barnatar da kai ya abin nan sa ka wa'ansu tunane wanda ba za ka iya ka samu kuma kana kuma aikin kirki ba da lokacin da kake da lafiya to saboda shi ka kula tun kana lafiya ka kai ta gaggawa a cikin aikata aikin kirki aw haraman mufnidan ko kuwa sufa sufa wanda zai sa ka kariya ma'ana sufa mai sa kariya ma'ana ba yana nufi da kariya bane kaga tun kana cikin kurciya kana da karfi ka ta aikata aikin kirki ka yawai ka ta saurin zuwa ga aikata aikin kirki tun sufa wanda zai sa ka sumbatu bai so ya ishi ka ba shi yasa ka manta shi da kariyar nan sufa ai kaga wa'ansu wani ya sufa matuka kaga yana magana ma ba cikin hankalin shi ko magana ba kai ba gindi ai mulruku to shine nan ga yani mufnidan kinan aw mautan mujhadan ko kuwa mutuwa wanda aka tanada maka yana jiran ka to tun kana cikin halin rayuwa ka ta sauri kai gaggawan zuwa ga aikata aikin kirki tun mutuwan da aka na'am awil dajjal fa sharru ga'ibun yantazar ku yi sauri cikin aikata aikin kirki da bin Allah saboda me akwai abinda kuke jira zuwan shi shi ne ad-dajjal wannan fa sharru ga'ibin wannan shine mafi sharrin abin da ke boye babu gane shi ba wanda yuntazar ana jiran zuwan shi ya zo annabi alaihi salatu wasalam kamar yadda ya zo nan cikin hadisi ya bada labarin dujjal masihu dujjal ya zo idan dujjal ya zo watun tashin kiyama ya kusa kenan zai zo karshen zamani ne
yazo ya tabarnan shi yana bar yana kafurtar da mutane yana fitar da mutane cikin musulunci Allah kiyaye ayyamul ruku sai zo shi kuma dujjalin nan hadisi ruwayo yazo wai mai ido guda ne idon shi guda ne eh zai zo yana ta barna akan doron kasa har lokacin da Allah cikin gadin damansa zai saukar da annabi Isa alayhi salatu wassalam annabi Isa shi zai zo ya kashe dujjal ayyamul ruku kusan karshen zamani duniya kenan na'am awil sa'a ko kuwa tashin kiyama yana daga cikin abin da kuke saurarai tashin kiyama amma ruko ku yi gaggawa a cikin bin Allah da aikata aikin kirki tun tashin kiyama bata zo muku ba fasa'atu eh adha wa amru fasa'atu adha wa amru tashin kiyama musiban tashin kiyama yafi dukkan musiba eh duk wani musibin duniyan ga da kake gani wato wasanni ne akan musiban ran tashin kiyama ha adha wanda yafi musiba wa amru kuma yafi daci abudurku kaga ai mutuwa in an mutu in an shiga cikin ramin kabari idan mutum ba mu'mini bane bai mutu da imani ba kaga akwai tashin hankali a ciki ko to tashin hankalin shi na da sauki kan me ranan tashin kiyama idan an fita a cikin tashin an fita cikin kabarruka an je wurin abin gafagen hisabi tashin hankalin wannan rana ai yafi wato musiban shi yafi girma yafi sanani saboda idan an tashi za a tashi tsirara ko kamar yadda yazo cikin hadisi ko za a tashi tsirara kowa zai tashi kamar yadda mai tafi shi har wannan ma da annabi ke ba da labari haka matarsa Nana Aisha sai ta ce ya Rasulullahi da mata da maza kowa zai tashi tsirara wato tana ganin a tunaninta za a tashi tsirara mu duka mata da maza kowa ana ganin sarkin juna sai manzon Allah ya ce ai lamari ya wuce yadda kike zato yake Aisha ai saboda sananin musiban wannan rana baka ganin sarkin da kanka ma balle ne da uwanka saboda shi ya kiyaye ai sauri abi Allah rawahu Tirmidhi wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi wa qala hadithun hasan ya ce wannan hadisi hadithu ne hasan mai kyau na أنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر تو wannan hadisi yana ba mu labari ga zuwan Dujjal wannan tabbatacce ne wahuwa min amaratis sa zuwan Dujjal kamar yadda muka fadi yana daga cikin alamomin tashin kiyama ko kuma hadisin nan na nuna mana kamar yadda muka fadi yanzu anna azabad dunya akhafu min azabil akhirah azaban dunya yana da sauki kan azabal lahira ko wannan hadisi yana nuna mana kuma wa alal insan an yubadira ila al-a'mal as-saliha qabla dunuwi al-mawani'i anha mutun duka yi tasawuri zuwa ga aikata aikin kirki tun gabanin abinda zai hana shi aikin kirki bai kusanto mai ba amul rako wannan hadisi abinda yake kwadaita mana kenan kuma na'am to anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadisi na takwas anhu yani an abi hurairah ta kuma an karbo ga abi hurairah yadda Allah ya tabbata gare shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranan yakin khaybar ranan da aka yi yakin khaybar khaybar nan sunan wani gari ne babban gari ne wanda yake akwai katanguna masu yawa kuma akwai gonaki masu yawa a cikin wannan gari to khaybar wannan ranan da annabi zai fita yaje wannan yaki da shi da sahabbansa sai annabi ya ce na'am law tiyanna hadhihi ar-rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasula kuma in za tafi yaki wato ana ba da tuta wanda za ba tuta nan shine komanda shine jagoran yaki amul ruku to wannan ranan yakin nan kamin a fita sai hadhihi ar-raya rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu yace wallahi kun ga wannan tuta yau zan ba mutumin da ke son Allah yana son Allah yana son manzon Allah zan ba wani mutum cikin ku wannan tuta a yau ya zama jagoran wannan tafiya wannan mutumin nan yana son Allah yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na'am yaftahu Allah ala yadayhi kuma wannan mutum in na bashi tutan nan Allah zai bude garin Khaybar da musulunci akan hannunsa ta wasitan hannu shugabancin shi na'am qala umar radiyallahu anhu Allahu akbar sayyidina umar yadda Allah ya tabbata gare shi yana ba mu labari yace da annabi ya fadi wannan magana na'am ma ahbabtu al-imarata ila yawma idhin aini tunda nake ban taba son shugabanci ba inji sayyidina umar ban taba son shugabanci ba balle in nema illa yawma idhin shi dai ranan nan da annabi yace
zai bada wannan tuta ga wani mutum cikin mu wanda mai shi mutumin nan yana son Allah yana son manzon Allah kuma Allah zai bada nasara abu da garin Khaibar da addinin musulunci ta shugabanci shi wannan mutumin na'am fatasawartu laha raja rajaan udala inji sayyidina umar wanda annabi ya fada ka sai na zabura ma'ana na tashi da miki na saya saboda ina kaunan annabi ya gane ni ya so ya kira ni ya ce karbi yani abin nan tutan na'am fada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ali ibn abi talib radiyallahu anhu ina sai annabi bai kira ni ba kuma bai kira kowa ba فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن ابي طالب رضي الله عنه فاعطاه اياها سي النبي كرا كنسا دانونسا علي بن ابي طالب سي يباش توتن نعم وقال امش ولا تلتفت سي يجي مي كربي توتن كتفي ككوماند جماعه كجيغبا كتفي كتفي اما كد كجويا بايا كد كويويا kad ka zuya baya kuma kad ka waiwaya ko da mako hagu ka ci gaba ka tafi na'am hatta ka tafi hal Allah ya bada nasara akan hannunka a cikin wannan yaki na'am fasara aliyu shay'an sai imamu ali sai ya tafiya kadan da ya tafiya kadan sai me summa waqafa sannan sai ya saya walam yaltafit sai ya saya walam yaltafit ai annabi ya ce bai ka tafi kad ka waiwaya ko kad ka zuya to sai da ya tafiya kadan sai ya saya da ya sayan nan yana son ya tambayi annabi magana kuma annabi ya ce mai kada waiwaya sai saya ya bi saboda bin umurnin annabi bai waiwayan ba sai ce me fasaraha sai ya kuwa na'am ya rasulullahi yace ya rasulullahi ala ma za uqatil akan wani sharati zan yaki zan kashe mutane zan kashe kafirai akan wani sharati zan yake su na'am qala faqtilhum hatta yashhadu an la ilaha illa allah sai annabi yace sharatin ne shine me qatilhum hatta yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah kayake su zawari takobi kayake su har sai sun sheda cewa la ilaha illa allah babu wani abin bauta sai allah shi kade wa anna muhammadar rasulullah cewa kuma muhammadu manzon Allah ne amuzuraku na'am fa iza fa'alu zalika faqad manu minka dima'ahum wa amwaluhum illa bihaqqi to fa iza fa'alu zalika faqad manu minka dima'ahum wa amwaluhum illa bihaqqiha ya ali idan suka yadda suka aikata ka suka ce la ilaha illa allah muhammadur rasulullah to sun hana ka zubda jinin su kenan amuzuraku kudin su kuma sun hana ka ba hanya ka roki dukiyar su illa bi haqqiha sai dai da haƙƙin jinin ko haƙƙin kudin wani abu ne haƙƙin jini shine annasu bin nafsi ai mudrako idan suka fadi la ilaha illallah muhammadur rasulullah to har abadan kada ka yake su shikenan duk wanda ya fadi la ilaha illallah muhammadur rasulullah kada ka yake shi jinin shi ya zama haramun akan ka zubda jinin shi ya zama haramun akan ka dukiyar shi kuma ya zama haramun akan ka baka karban dukiyar sa sai dai da haƙi shine haƙin me shine in mai shi shi ma ya kashe mutun ni sannan ka kashe a kashe amurako sannan kuma haƙin shi kenan haƙin dukiyar su kuma shine zakka idan suna da dukiya zakka kai a karbi haƙin Allah a cikin shine zakka ko to haƙin kenan na'am wa hisabuhum ala Allah to in dai sun fadi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sun yi imani da Allah da manzon Allah sun yarda da sallah to karka kashe su karka taba su sauran abinda suka yi ba ruwanka sauran abinda suka yi na wayan su laifuka hisabin su na wurin Allah ba shi a wurinka na'am rawahu bukhari muslimun imam muslim ya rawaito wannan hadisi kaga mun ga wannan hadisi fa'idan da ke ciki shine na nuna mahabbatullahi wa rasulihi soyayyen Allah da manzon Allah innama takunu bil imani bihima son Allah da manzon Allah tana kasancewa ne da yin imani da su ba wai da baki kace kana son su kawai baka yi imani ba cikin zuciyanka ba son Allah da manzon Allah tana kasancewa ne da imani da su imani da abinda Allah ya hore ka da ka aikata na aikin kirki da kuma abinda ya hana ka karkayi ka hanu gabar wannan imani da manzon Allah shine abinda Allah ya ko manzon Allah da shi manzon Allah ya kira ka zuwa ga yin shi to ka bi wannan abin abinda manzon Allah ya hana ka ka hanu gabar wannan abin na'am sannan kuma na'am
wannan hadisi kuma yana nuna mana mu'jizatul rasul sallallahu alaihi wasallama haisu akhbara an mughayyibin fa kana kama akhbar. Wannan hadisi yana nuna mana mu'jizan manzon Allah, saboda me annabi ya bada labarin abin da yake gaibu sai kuma abin ya kasance. Abu ne wanda yake gaibu sai ya kasance, shine za a je yaki. Akwai wanda ya san da za a je yakin ga wanda za su samu nasara, eh, musulmai za su samu nasara ko kafirai, akwai wanda ya sani shewa shi Allah ko? To ga annabi ya bada labari nan, amul rako. To masu cewa annabi bai san gaibu ba zukaye ne, wallahi tallahi zukanci ne da rashin fahimtan karatu. Kaga shi karatu da ganin ga wallahi don kai don littafi kadan ko hadisi 20 ko hadisi 30 ka san shi ka fahimce ka haddace shi, ba shi ne fa karatu ba fa. In kaga hadisi guda ya kamata ka binciki wannan hadisi cikin littafin hadisai daban-daban daban-daban, kaga zan tutukan da malumin hadisi suka yi akai, ba wai kai sai akan shashanci da zukanci mutum zaka sai wai annabi saboda rena annabi ko annabi bai san gaibu. To yau ga annabi nan ga hadisi ya fadi muna, wannan littafi ba na wani tariƙar sufaye bane, a'a littafi ne na Imam Nawawi daga cikin ahlus sunna wal jama'a na gaskiya ba makaryata ba, eh, ahlus sunna al haqiqiyun na gaskiya, wanda suka san addini suka nare suka yi karatu da kyau yanda ya kamata, ba wanda za su yi karatu sama sama guntun karatu ka zo kana abin nan ba. Gashi hadisin ya fadi muna wato mu'jizatul rasuli sallallahu alaihi wasallam su akhbara an mughayyibin, habarin abinda yake mughayyab, abinda yake gaibi ne yana boye, abul rako yana boye, sai abin kuma ya kasance. Gashi ya ce zai ba da tuta, tutan nan da zai baye zai ba mutumin albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ila ma amara bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Har iyau da hadisin ga shima yana kwadaita muna gabata da yin gaggawa zuwa ga aikata abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurni da shi, kamar yanda nan Imam Ali kaga yayi me yayi aiki da abinda annabi ya umurce shi da shi. Annabi ya ce ya tafi kar ya waiwaya, to shi kuma gashi ne yana so ya tambaya annabi tambaya, sai ya saya dip sai kuwa ya kira ya rasulullah bai waiwaya ba, kaga ya bi umurnin manzo Allah kenan ko bai bi abin nan. To wannan hadisi na nuna mana ko yana horon mu da yani yin aiki da abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da shi. Na'am, na'am, wannan hadisi yana nuna muna la yajuzu qabil shahadataini illa idha zahara minhuma yastawjibu alqatla la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ba. Amul roko, sai dai idan an ga abinda zai cancantar da a kashe shi ya bayyana yayi wani abinda wannan abin yana cancanta a kashe shi, shine kamar in shi ma ya kashe wani akan da gangan, kaga dole nan shi ma za a kashe shi. Na'am, to wannan hadisi na nuna duk wanda ya fadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah duk wani abin da yake yi ba. Wannan hadisi har iyau yana nuna alama ya zaharu minan nas wallahu yatawalla sarairahum. Wannan hadisi na nuna muna wato ana abin nan hukunci, hukuncin musulunci tana gudana ne akan abin da ya bayyana ga mutane. Ka amurka ko hukuncin kaga sallah musulunci ya tabbatar da ai sallah ko duk wanda yake masallaci musulmi ne ko, to sai kaga musulmi shi na sallah, sannan kaga me shi shi Allah ya ba mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba wannan babi ya kare ki, to sauran karatu diwa. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
aqasidi wa manhaji la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la alayhi salatullahi summa salamuhu wa ali wa ashabi samawdan wa taqalladu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah to harful mim jim harful jim naam yusahibuni hubbin nabi wa ansiju maulana sheikh ibrahim al-ghaus radiyallahu ta'ala anhu wa yusahibuni hubbun nabi son annabi yana tare da ni yana abuta da ni amuruko son annabi nabi na amuruko son annabi sallallahu alaihi wasallama yana abuta da ni eh dukkan wanda ke son ya kasance da'iman yana tare da annabi yana musahabati bin nabi to ya kai hankalin shi ko zuciyar shi cikin tsananin soyayyar manzon Allah idan ka narke cikin soyayyar manzon Allah to soyayyar nan na tare da kai manzon Allah na tare da kai saboda wannan soyayyar manzon Allah nan da ke bi na ko yake tare da ni yasa wa ansiju mada'ihu sai kaga da'iman ina shirya yawan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na'am madahi hahu wa nafsa min niyatabhaju ina shirya yabon manzon Allah wa nafsu min niyatabhaju alhalin raina tana jin dadi tana murna a lokacin da nake yabon annabi ko nake bada labarin annabi amurako kamar yanda wanuri sheikh radiyallahu ta'ala anhu yace idan ana kira sunan annabi ko wani na yabon annabi ko ni ke yabon annabi ni kaina ina yabo sai ina jin dadi kuma in wani ke yi ina jin dadi amurako to saboda shi ina shirya yabon manzon Allah alhalin raina tabahaju tana farha tana jin dadi a cikin yani sufofin da nake shiryawa na sufofin manzon Allah da nake yabo na'am yaqina yaqinil mustafa wa yuniluni yaqinan sheikh radiyallahu ta'ala ne ce na sakankance ma'ana na ba da gaskiya na yi yaqini sakankancewa idan an ce yaqin sakankancewa shine abu imani da babu shakka kenan amulrako yaqinan na sakankance yaqinil mustafa manzon Allah zai kare ni manzon Allah zai kiyaye ni ni na sakankance haka sannan kuma wame wayuniluni me muradi wayuniluni muradi kuma zai bani abin nufi na abinda nake nufi abinda nake nema na'am fa inni bil madahi alhaju fa inni bil madahi alhaju saboda ni ina hurtawa ina magana da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna bude bakina alhaju ni ina hurta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na'am unadi rasulullahi fi kulli halatin unadi rasulullah fi kulli hala cikin kowace hali nake ina kiran manzon Allah ne abinda wasu ba su kenan kowane hali nake ina cikin halin jin dadi ina cikin hali na sanani na wuya ne ina kiran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama saboda manzon Allah shine dan gaba baraka wa ta'ala ina kiran shi ina kai koke ina ba hali wanda yake ba mai kyau bane na'am ilaihi masiri fa huwa kasdi wa manhaju ilaihi masiri tafiya na dukka zuwa ga manzon Allah ni ma'ana tafiya na zuwa ga manzon Allah kamar yanda wani wuri yace idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu idan fiyayyen mutane shine manzon Allah in yana tafiya ina bin bayan shi ne abin roko bi ma'ana abin wa in halla yawman fal masiru ba'idan idan manzon Allah ya tsaya a cikin tafiyansa to ni ma tafiya na ya tsaya kenan ai mun roko bi ma'ana abinda manzon Allah yayi na cikin addini na shari'a shi nake kwaikwayo ina bin shi ina tafiya a cikin me bin abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ai mun roko manzon Allah yayi sallah yayi haji yayi bada zakka yayi jihadi yayi sauran ababa ni ma ina kwaikwayon shi ina bin shi ilaihi masiri duk tafiya na da tafiya na zuwa ga aikata abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata ni ina koyon shi na
warahilatun wa huwa almazadu fa innahu kuma manzon Allah soyayyan manzon Allah shine abin tafiya na ko ina nake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abin tafiya na shi kuma ne me shine wa huwa almazad manzon Allah shine guzuri na kai dai ka masalati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka so manzon Allah cikin duk wani halin da kake ciki eh duk inda zaka ka masalati manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai da talauci da kai da wuyaya kare sam saboda sheikh yace rahila son manzon Allah shine tafi abin tafiya na ai muruko ai musa abin tafiya kaman mota da sauransu da bayin da bane ko shine abin tafiya na wal mazad son manzon Allah shine guzuri na kuma ai muruko ai mutun zai tafiya kawai ya zama na don kana da kudin mota kawai ka biya kudin mota ka shiga ba ko kobo aljifin ka yayi ya kamata kana da guzurin da zaka rika ko don ka ci abinci kuma zai yi ka je ka kai baiwa mota ya bata ko hanya to saboda shi ya kamata kana to son manzon Allah shine abin tafiya annabi sallallahu alaihi wasallam rasulun ne shi manzo ne min al maula daga wurin ubangiji ya fito ubangiji ya aiko shi ila nuri yukhriju manzon Allah kuma yukhriju nasa min az-zulumati ila an-nur yana fidda mutani gabarin tufai duhu duhun kahurci da duhun jahilci ya fidda su ya shigar da su me zuwa ga dufin musulunci da dufin astaghfirullah zuwa ga hasken musulunci da hasken imani sallallahu alaihi wasallam na'am alaihi salatu llahi summa salamu sira da amincin Allah tabbata akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wannan addu'a salati da sallama tabbata akan dangin manzon Allah ɗan gidan manzon Allah wa ashabin da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na'am samau wa taballa wa'anda sun samu daukaka tabadda albarka bin albarka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa taballaju sun kalkale haske sun debi haske daga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda albarkan zaman su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah kara wa manzon Allah wasila Allah kara wa Sheikh Tijan radhiyallahu ta'ala anhu karama Allah kara wa Sheikh Ibrahim radhiyallahu ta'ala anhu faida Allah ya kara wa Sheikh al-Akbar Sheikh Abdullah Maitun radhiyallahu ta'ala anhu karama da daraja da kusanci zuwa ga zatin sa albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salam lokacin tambaya